madagaci za mu so a takaice mu ɗan ji takaitaccen tarihin rayuwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على نبي الكريم. To ni ina haife na wannan gari a cikin hijira 1944 kuma bayan tasowa ta kamar shekara 4 in samu a makaranta allo ta malam daga nan ci gaba da zuwa makaranta muna ƙanana kuma har ta kai an girma. To bayan nan na wani malami mun tafi makaranta zuwa garin Takai, inda a cikin garin Takan muka zauna muka yi karatun Alƙur'ani. Daga nan muka ci gaba muka tafi ƙasar Birnin Kudu, wani gari da ake kira Kangare. Saboda haka nan Takai ɗin nan mun je ta ne tun a cikin hijira 1959. To mun zauna nan kamar 'yan watanni ne a Takai muka daga nan kuma muka tafi ita ƙasar Birnin Kudu wannan gari Kangare, ina nan arewa da Birnin Kudu kaɗan. Saboda haka a can muka shekara muna can aka ba da mulkin kai. Saboda haka da muka shekara a can kaka ta yi sai muka baro Kangare muka zo muka wuce Kano sai muka tafi Makarfi ƙasar Zaria muka je can muka yi rani. To da muka yi rani a Makarfi to a wannan ranin ne na dawo gida inda kuma ba sake fita yawon karatu ba. Wannan gida akwai yayyanmu wanda suke suna harkar haya keke a da nan wajen kusa da daga Bata tsallaken Bata gefen kasuwa nan ɗan hayar su suke. Akwai yayanmu nan da ya ɗauke ni muka je muka ci gaba da hayar keke inda kuma tun na yaron haya an ta kai cewa nima an ware min na kekunan na ci gaba da haya ta kaina. Saboda haka ta tafi sai a cikin hijira 1964 sai na bar hayar keke na kama aiki a wani kamfani gidan mai da ake cewa PS Madrides. Na kama aiki a nan a matsayin lebura amma da yake ina yaro a lokacin sai shugaban makanikai na wannan ma'aikata sai ga ya dace in koma ɓangaren makanikanci. Saboda haka sai ya ɗauke ni mai da ni ƙarƙashinsa. Da shi mutumin da wata za ka je tarihinsa ana cewa Idi Kano wanda ɗan mutanen haye ne nan, shi ne ubagunsu Sadau ɗin nan. To saboda haka sai mai da ni ƙarƙashinsa nan da nan kuma Allah ya sa ina yarinta na koyi aikin makanikanci. Ta kai cewar hatta injiniyoyin turawa ma wanda suke wurin sun sakar min wasu abubuwa saboda Allah ya bani hazaƙa a kan harkar. To ina nan muna aiki na PS Madrides sai ganin mu shiga da takarda ba ta makanikanci ga kuma na iya. Saboda haka lokacin can gwamna Audu Bako shi ne akan mulki. Sanin wannan da ba wai a ma'aikatun masu zaman kansu har ma gwamnati ma gidan ruwa ne ina ne duk akwai irin wayannan wanda sun ƙware da aiki amma ba su da takardar da za su amfani aikin. Wanda a lokacin nan abin da kake da shi na ilimi inda ɓangaren sana'a ne aka yi ta ma'aikatar ayyuka ko lebu tana baka matsayinka na wannan ƙwarewa da kai wanda kuma shi
ko kamfani ko gwamnati da shi za ta dogara ta rinka biyan ka albashi. To saboda haka Audu Bako ya buɗe wata makaranta ta yamma game da irin masu wannan aiki. Sai ya zama cewa a technical wannan makaranta ta Kofar Nasarawa, wanda ma'aikatan da suke koyar da ɗalibai da safe su yi warewa alawus su ci kuma gaba da sana'a, yadda suke koyar da ɗalibai masu na safe ko 'yan makaranta, haka kuma ake koyar da mu duk abin da na safe suke, ko kuma ɗalibansu da sun gama za su ba su certificate, kuma abin da ake koya musu yi ake koya mana. To da na shiga a wannan makaranta ne da je ne rijista na shiga wannan makaranta a 72 da 1972. Na shiga na sami shekarar farko na sami grade 3, na ci gaba shekara ta biyu na sami grade 2 general fitting, wanda na iya walda, na iya makanikanci, na iya plumbing, duk ya haɗa famfo da komai ba abin da ban iya ba. Walda kuma na iya duk yadda nake na a wancan lokaci. To saboda haka an ba ni certificate ta, sanda aka ba ni grade 3 albashi na a kamfani ya wuce matsayin na grade 3 din. To sai na samu grade 2 wani shi ne ya mun ƙari ya haye albashi na da nake kai. To sai zama kuma certificate aka yi tafi certificate ba ta samu ba, har dai aka kai cewar mun kai shekara 1974, wanda a wannan shekara ne ko kuma ƙarshen watan 12 na 1973 aka yi zaɓe na sarauta, wanda na samu nasara na abin nan. To amma a lokacin nan sai zama cewar duk ƙarshen shekara sarkin Kano yakan tafi Ingila, yakan yi hutunsa a wannan lokaci. Saboda haka sai ya tafi Ingila, inda sai ya je an yi Kirsimeti har kusan New Year, an yi New Year da komai yana ca sannan ya dawo. Saboda haka zaɓe na da aka yi a watan 12 ba a daɗa ni ba sai a watan 2, 18 ga watan 2 da 74. Saboda haka da aka naɗa ni, to lokacin da aka naɗa ni muna zaman gidan gona, wanda duk garin nan lokacin ba zaman gidan gona muke ko a gonar sarki. Saboda haka a lokacin nan ba a yi wannan dai aure ba. Saboda haka ni ne gwamnati ta nuna tana da buƙatar gonakin za a yi mana lotai, za a zaunar da mu, ni aikin biyan diya ta wannan gari. Aka yi diyar kuma ta kai ga an tsara ma'aikatar tsara birane kuma ta zana kulotai, ta zo ta zaunar da jama'a kuma an ci gaba da rabarwa da jama'a. Wanda a wancan lokaci ba wai kamun kafa an kai ka rubuta takardar nema ka je ka cike ka bude ba ka ajiye kana gida kawai za ga an kama data garin dama za ga boss a lambar akwati kawai za ka bayar, sai a sa ya ga in ka je ɗin wata kawai ga an kai ma takardar an baka wuri a dukara. Ranka ya daɗe mu ɗan koma baya kaɗan, batun naɗa ka wannan sarauta da ake rike da ita, kamar waɗanne irin abubuwa za a iya tunawa da su a wancan lokacin? To, tunawa game da harkar sarauta ko? Game da harkar sarauta da kuma rayuwa da irin farin cikin da aka samu kai a ciki. Haka ne. To alhamdulillah, duk wanda aka ce ya kai ga wannan matsayi zai farin ciki. Da abin wani abu ne wanda jama'a suka fito aka ce a zaɓe, wanda a lokacin na FTK ake duk ko nawa ne masu nema kai koma can jami'an hukuma na tsakani ya ka koma a girga jama'a.
to alhamdulillah san da aka ce da an yi wannan abu aka ce kai nasara dole kai farin ciki. To kuma daman da an san yadda harkar wani shi da babban farin ciki na a wancan lokaci. To ran kai daɗe a ƙarƙashin wannan an sani cewar dukkan inda aka samu nasara to za ga kuma akwai ƙalubale, amma kafin mu je ga jin ƙalubalen da aka fuskanta a yanayin da aka samu kai na jagorancin al'umma, za mu so mu ji daga wannan lokaci zuwa yau waɗanne irin nasarori aka samu. To nasarar da aka samu alhamdulillahi lokacin da na hau sarauta muna zaman ƙauye, muna zaman gidan gona, kuma garin nan gaba ɗaya ko makaranta firamare ba mu da ita. Ban samu ba, na hau mulki a 1974 sai a shekara ta 1977 lokacin wani gwamna da ya zo bayan an tashi Audu Bako a kawo shekari wani gwamna da ke cewa sai ya fito da tsarin cewar ko ina lallai a yi ilimi a buɗe makarantu, wanda a wannan ne aka buɗe wani sa da ke cewa UBA. To a lokacin aka ba mu umarnin mu ɗabi ɗalibai, wannan ɗabi ɗaliban nan babu makaranta, kofar gidana suke zama. Lokacin akwai wani mangwaro, can kuma kudu da ni akwai wata katuwar kuka da wani irin ɗorawar tura da duke cewa, saboda ka so sun haɗe. To nan a kofar gidana za su zauna da safe su yi karatu har rana ta take, in wajen 12 ta yi inuwa ta ƙare a kofar gidana sai su koma mu mai da su can kudu da gida gindin wayannan itatuwa. To ana har za su yi abu nan. To alhamdulillah kafuwar ilimi a Kawaji daga zamani na ne, wanda kuma abin farin ciki ne. Wanda ba an kawo firamare din nan ana ya gabana, to da aka fito da kudin gina ajujuwa sai na akwai gida a turai sai na kai shi inda Kawaji secondary take can ɗin, sai na kai su can aka gina block ɗin firamare. To da aka gina block ɗin firamare a nan yara suka koma can suna zuwa can. To bai yan watanni kaɗan sai kuma gashi gwamnatin jiha ta bullo da cewar a zo Kawaji a yi secondary. Ya ka turo principal, ga an naɗa mun principal, aka turo cewar mu zo nuna inda za a gina secondary. Maimakon ita gwamnati je da ƙasa za ta yi haka zo wurina. To wani abu sai na ji daɗi, na ɗauki principal ɗin a lokaci sai mun koma wancan wuri, saboda wuri ne fili fetal wanda yake lebur ba wani abu da ba noma ake a wurin ba. To da ka yi shi can ya duba ya ce wannan wuri ya yi. Ya ce to kuma ga ina kawo firamare da nan. Shi principal ɗin sai ya ce karka damu, a nuna kuma inda za a mai da firamare ɗin. Shi a cikin kudin aikin sakandare zai gina firamare, ba ya nemi a ce sai an ɗauki lokaci ba. Take da nan shine na ɗauko ta daga can, shine da wata nan jigilar da na ke cikin jigar firamare ɗin nan, sai na dawo da nuna musu wannan filin. Wani abin da sa nake hakan ma na waiwayin gwamnati, ma na tsaya rubuce-rubuce ko neman izini. Na san ƙasar nan ta mu ce, gwamnatin ma aka karɓa aka biya diyya, kuma muke samun wasu abubuwa wanda za su kai mu ci gaba. Saboda haka sai in je nuna musu kawai. Yanzu ita wancan sakandare duk fulotai ne da aka yi, an zana fulotai. Na je na nuna aka ɗibi yadda ake, wanda a yanzu nan ma muna da wani filin wanda ya kusa wannan fa daga can, wanda ya haɗa da gidan garba mai suke ne. Ina nan wanda an kai mahari ya sau nawa a zana fulotai mu ana. Ina nan da aje ana jiran kuma mu san makarantar da Allah zai kawo mana wurin. Saboda haka wannan abubuwa na ci gaba, na yi rigima a kan mallakar makabarta, wanda tun kaduwa tun daga gidan ni ko abin da ya hada da bypass jama'a aka zauna. Amma tun da a lokacin nan a cikin masu zane da suke gano da hayo su aka indiyoyi ne,
da kuma tsofaffin ma'aikata na ingila su audu ba kwai ɗauko suke aikin tunda ba mu da masu wannan ilimin a lokacin saboda haka su da suka tashi zane ba zancen mutuwa ba inda suka ware makabarta saboda haka na yaki wannan wurin wanda shi ma fulotai inda duk makabarta da fulotai ne a kai da je na tsare wurin wanda da wurin jeji na tsare wurin aka ci gaba da binnewa to saboda haka na samu nasara wanda wani kuma mai kuɗi wanda yake na tare da gwamnati sai zo ne wannan makabarta cewar ya yi certificate da komai aka ce a mallaka sai mu daina binne mutane a wurin to wannan ba shi ne fa wannan muka kai ruwa rana da shi an samu kalubale wanda muka yi takawa da kawo har DPO ne zai zo yi a ban takarda daga yan sanda an tabbatar da wani fa kaza ya ce to ya zo yi ni ko tuna samu haɗin kan mutane zai ce to ya zo ya taɓa wurin to sai dai kai ma wurin ya gagare shi zuwa to ƙarshen abin da ya yi cikin ikon Allah wannan ƙalubale da muka samu ƙarshensa da ya zo sai ranar da za a buɗe asibitin washe haruna rimi ya bar wa wannan da abin nan mataimakinsa wannan lokacin ma kwamishina na gidan gona haba wannan gashi nan da hanyar bicin nan ga wanda ya canje ya rike gwamnati audu da wakin tofa shi an yaran jin rimini zai zo bude to ya bar wuri to sai audu da wakin tofa ya zo a matsayin sana gwamna ne rike da gwamnati to da ya zo aka location din bude asibitin wasu aka gama aka komai sai da je na sami ya ce to ranka ina neman wata alfarma kaji matsayin da muke kuma ka san tsakanin wasu da saboda makabarta dan taƙi ne na ce kaji ce na ce ka ganta nan ya ce to za turo a dole a ranka da na neman alfarma ka tashi mu je ka ga wuri ce to shi ke nan mai gari yasa muka wuce gaba muka tafi muka je aka shiga wuri ga mutane da aka binne ya duba ya ce to nan ko an karɓi wani take yi yaran commissioner special duty ce ya yi rubutin a nan wurin ce a kan da ma'aikatar garbiya su nemi wurin su bashi nan ya tabbatar wato wannan kuma kenan wannan jin daɗin da ne sai ya fi duk wahalar da na sha a baya saboda jin daɗin Allah ya tabbatar mana saboda haka irin wannan a nan ga nasarori da kuma ƙalubale da aka samu saboda haka abin farin ciki na duk makarantar da gani a garin nan a zamani na ta kama ba mu da islamiyoyi da duk a lokaci na da suka taru wanda karatu a gidajen karatun makarantun alkur'ani daga can ɗanɗakin har zuwa nan guda 4 ne ko ma 3 gidan su malam datti gidan su malam ado nan kuma gidan tamuta nan gidan malam adi digiri kuma gidan malam sani da gidan malam alasa to su ne kawai makarantu a kawaji ma gaba ɗaya na alloma a lokacin da na hau mulki to saboda haka ko da yake na faɗi ƙalubale da abubuwa da sun an haɗa su sun tafi gaba ɗaya to amma ina ganin shi ƙalubale ko na wanda ya bi nan sai lokacin da aka yi fuloti aka raba jama'a wanda jama'ar garin nan suka hana jama'a an bai mutum takarda amma hana yi mallake kasar wanda aka yi ta rigima tun lokacin isha a shekarun har abin ya kawo rimi ya hau mulki to alhamdulillah rimi da ya hau mulki sai ya share wa jama'a hawaye domin wani abu ne wanda yake shi audu baba ya nuna mana cewar abin nan mu za a yi wa kyautata gari a tsara shi ya zama cewar ya fita daga ƙauye kuma hakan ya tsara da lokacin sani Allah ya sa za ya wani domin duk inda za ka duba da tsarin gari za ka ga ya bambanta da irin namu karamar hanya ita ce kafa 50 faɗinta yanzu ka dole daga nan zuwa can yanzu gwamnati na take wannan ba a sami irin wannan ayyuka babban kuma kan wancan ta wancan ɓarin kafa 75 ce faɗinta saboda haka irin wannan abubuwa sun inganta a lokacin shi audu babo
kuma sai dai karɓa da aka wa talakawa ta gonakin wani tsari da suka biyo tun da lokacin turawa. Wannan diya da turawa suke biya wanda su suna ganin ma ba dalili su biya mutane tun da mulkin mallaka suke, amma abin da suka dan tsara dinga bai mutane shine Audu Bako bai gyara wannan tsari ba da akan sai tsaya. Abin da aka biya duk talakan da yake garin jama'a da take garin nan ta biya aka biya mu eka guda naira 120, naira 120, wanda yanzu za a iya fuloti 8 a cikin ta 50 by 50, za a yi fuloti 8 a fidda hanya amma naira 120 aka biya eka. Kada ga diya sai ga an biya mutum sule 3 sule 5 wanda ya kai biyar ko wani abu su ne masu gandaye wannan Audu da Libya zo sai ce to ita da rigimar sai ce to duk mutumin da ma aka biya diya da cewar ita daga gidansa a bar masa abinsa, an riga dai an ba shi wani diyar na gidan amma ya ce tsohon ma a bar masa. Sannan kuma wanda aka karɓi gonakin nasu wanda da ba a mana wani ɗan isani an yi bulota a cewa talaka a ba mu cewar ga wani abu mai abin nan ba, to shine shi da abin da yake sai ce to a canza tsari maimakon bulotan an fidda su 50 by 100 da aka rarraba 50 by 100 faɗi 50 tsayi 100, to sai in wata ma'aikatar ta hana safiyo su zo su mai da shi 50 by 50, kaga in an samu fulota 50 za a mai da shi 100, in an samu 200 za a mai da shi 400, to sai sa duk aka zo aka yi haka. Shi ne yanzu nan sai ga takardar nan sai ga fulota ɗaya raba shi A da B duk haka aka rarraba su. To saboda haka wannan ya ta sa ce kuma duk mai gona ko gonarsa nawa ce a bashi fulota ɗaya kan gonarsa da aka biya shi diya a ba shi fuloti ɗaya. In kana da gona 3 za a baka fuloti, in kana 2 in ɗaya ce a baka ɗaya, in ma 10 ce za a baka fuloti 10, da babin da an biya ka diya kana cikin lissafin wanda aka biya diya. To wannan ita da kawo zaman lafiya da kwanciyar hankalin mutane na aka ci gaba da zama da ci gaba. To wannan irin wannan nasarori da ƙalubale da kawo na yau da kullum su ne irin wannan. Ranka daɗe, wannan shekaru masu yawa masu albarka kimanin shekaru 50 ana gudanar da mulki na sarauta na jagorancin al'umma. An ga abubuwa da yawa, an zauna da mutane da yawa. Kamar me za a iya cewa a wannan gabar, musamman irin mutanen da aka zauna da su aka kuma yi wa al'umma hidima, an zauna da hakimai musamman a wannan karamar hukuma da kuma sarakuna daban-daban a nan jihar Kano. Na san irin wannan zama na ma'ana irin gudunmawa da harkar sarauta take bayarwa, kamar yadda kai magana a baya kun ba wa al'umma gudunmawa. A cikin irin waɗannan gudunmawa da aka ba wa al'umma, kamar wacce ce aka fi farin ciki da ita baya ga wannan samun baiwa da aka yi ta cika shekaru 50 akan karagar sarauta? To alhamdulillah, kamar dai yana ne muku bayani a baya, ai ba wani abin farin ciki kaga cewa a ƙasar ka ilimi ya zauna. Na biyu mun samu magabarta, wayannan abubuwan nan biyu da na samu wa jama'ata ai abu ne wanda yake na rayuwa, mutuwa dai dole a yi ta. Ya kamata kuma a ce a duk ɗan da ya taso a wuri a ce ya sami ilimi na zamani da na addini. Alhamdulillah, a zamani na wayannan abubuwa sun tabbata. Sarakuna kuma da muka hakimai zuwa da su daban-daban iri-iri, wanda a matsayin yau da nake yau dinnan na zauna da hakimai 15, banda idan an sami rasuwa ta hakimi za a kawo wakili yaron sarki ya zauna riga sa sai tsawon sanda aka naɗa wani. To wannan ba a sa su a ciki ba, wannan an yi ba sau ɗaya ba sau biyu ba,
an yi wanda zamu su ana ji kare shamakin kano na da su yi wa damurai da su suke wakilta sarki a nan kasar su sadauki na bai shekara su a yi to duk mun zauna da su zama ba ɗaya ba biyu ba wannan mun zauna da dukkan hakiman da muka na zauna da su alhamdulillah mun zauna cikin lumana da cikin farin ciki har Allah ya raba mu da kowane saboda haka wannan abin alfahari ne a gari ya gani cewa dukkan hakiman da na zauna da su ba wanda za a ce yau in ya an ambace ni ba zai yi farin ciki ko kuma ni an ambace ni ba zan farin ciki ba wannan shine abin da aka to ranka ya daɗe wannan gaba sai ta tuna min da wani abu a tarihi kai ne ka zauna da hakimai guda biyu waɗanda kuma dukkaninsu a yau sarakuna ne akwai mai martaba sarkin kano alhaji amina ado bayero da kuma mai martaba sarkin bici alhaji nasiru ado bayero ya dangantaka ta kasance tun da kan mahaifinsu shi mun ga mai martaba sarkin kano zuwa ƙarshe idan in ban manta ba shi mai martaba sarkin kano ne yanzu na san akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninsa da wannan gida. to alhamdulillah ita da abin da ga ya ɗora gare ni ya samu asali ne daga mahaifinsu shi ne martaba sarkin kano da ado bayar ya nuna soyayya yayin da kamar uba zai nuna wada to sai Allah ya gadar mun da wannan soyayya za a naɗa shi sarkin kano ne yanzu sarauta ya zama cewar gurbin da ya faɗo su maila ce shi kuma sarkin kano ya ce shi ba zai ɗauki yaro kuma sabo wanda zai shigo harka a kai shi tsohuwar masarauta ba domin akwai abubuwa za a zama suna nan a jirge wanda tsofaffin fadawa sun danne sai ya je a ɗora shi a kai sai bayan ya aiwatar in ba ya sa bai zama cewar ya fada cikin wani rami ce shi san ba zai kai shi su mai ba sai ya nemo masa wani wuri wanda za a aka ta zama kansul mitin a gidan sarki zama biyu a da uku ne yana ji rai madaki umaru yoda sai kawo shawara ce to abinda za a yi a lokacin da muna tare da hakiminmu nasarawa shine umar mijin yawa ya zo mana da dan buran ya zo mana da sarauta bunu muna tare da shi yin zama dan isa wanda daman shi a burinsa ya sarauta dan isa yake so umar mijin yawa saboda kakansa ya ta yi ubansa ya ta yi duk a cikin haka aka haife su to saboda haka shi abin da yake so daman ke ta zawarci a gidan sarki ya samu wannan sarauta dan isa to muna tare da shi an daɓo da wani an kawo shi bayan rasuwar madaki ibrahim shigari muna tare da shi allah ya mai rasuwa sai aka ɗauko shi nan gwagwan sai aka kawo mana to muna tare da shi sai wannan gurbin su da ya faɗo shi ne sai shi umar a mutum na uku ya ce to ai su mai da kasar fulani saboda haka a ɗau da ya sattin da shi bararren mahaifi wanda ya yi a kawo tun yana karamin a kawo a ofishin hakimi har ya zama babban malami a ofishin hakimi har kuma Allah ya kai shi ga hakimi to shi kwararre ne kan harkar mulki saboda haka ta yi daga nasara a kai Ismaila in ya so a naɗo ya zargin kano na yanzu Aminu a kawo shi nasarawa take kuma kansu ta karɓi wannan ya je gidan sarki dawo sannan ma'auru ya zo kira mai ceto ga abin da ya faru ceto ana sa haka shi ba alheri saboda haka aka yi mana dauke ya mai da shi su mai da shi dan isa aka naɗo shi sarkin kano na yanzu a matsayin dan maji aka mana shi nasara to alhamdulillah lokacin da aka kawo shi yaron mu yana hannu biyu wanda ma duk aikin
dai na zama wakilinsa dai daga gun gwamnati da koma mai sai duk wasu abubuwa ne da zai gudanar da yake dora, ko wani ne zo da wata bukata ne zai dora. To alhamdulillah haka muka yi zama a tsawon wasu shekaru. Kalma da zai taɓa aikin hajji ni je gaban sarki ce ni zan wakilce shi wajen hawan sallah na haka ne hawa da yaransa muka a wannan sallah ta babbar sallah. Ina jin hijira 1990 da ko ɗaya ne aka yi wannan ko da biyu. To saboda haka muka zauna. To sai ya zama cewar a lokacin nan Gwale a Dala. Hasa abin da ya faru a kan aikin Dala sai ya zama cewar an ba shi rukun Dala. Ina rike da Dala da Nasarawa. Titin yi aiki da wani. To abu ya yi tsoli. To da yi tsoli din nan sai za a yi hakimi. Sai sarki martaba ina yi shawararsa ce ga nan Nasara yake so ko kuma Dala. Ce sarki a shi ba da zaɓi da abin sarki ya zaɓa masa shi kenan ya karɓa. Sarki ya ce to ya dawo da. To wannan canjin da aka yi na hijira shi ne ya raba mu da shi. Saboda haka koma Dala Nasara ta wani shi ne aka naɗo mana kuma shi sarkin Bichi na yanzu a matsayin tafida. Yanzu shi ma muka ci gaba da zama, muka zauna lokacin muna haɗe da Fage, local government ta Fage da Nasarawa local government da ya ci. Saboda haka da aka zo aka raba aka yi Fage local government. To sai ya zama cewar shi tunda su yan Fage lokacin Abacha ne daman shi Mustapha suka nema sarauta. A yi local government kuma ga hakimin da suke so a yi musu. Shi Abacha ne umarta ainihin alfarma gun sarki aka naɗa Mustapha wanda yake shi ne rike da dagacin Fage, aikin Galadima na Fage shi yake rike da duk wani lokaci. Don shi Ibrahim Galadima bayan ya shiga kuma tun da ya yi boko yana da abin nan ya yi kwamishina a jiha, ya zama shugaban wasa tun na jiha har ya zama na ƙasa. To wannan ya hana ya zama kan sarauta yi dora shi Mustapha. To su kuma yan Fage suka tashi suka nema wa Mustapha hakimci sarki kuma yi masa. Saboda haka da aka ware kaga Fage ga hakimin ta to zai zama shi a lokacin da yin Nasiru shi ne kuma a Fagen. Nan an kawo ɗan Isa ta haka can sai ya zama cewa shi ne a Fagen. To da aka yi su suka karbi Fagensu shi ne lokacin a dama an kasa da Tarauni da Fage da Gwale aka fidda su a lokaci daya. Saboda haka sai shi ya koma Tarauni shi Nasiru ke ya koma Tarauni. To kuma shi ne bayan ya je Tarauni shi ne rasuwar da aka kawo mana wannan salihi bayan abin nan Dambura. To bayan rasuwarsa sai aka dawo da kuma sai in nemi dawowa Nasarawan shi sarkin Bichi. To sai da muka ci gaba da zama. To wanda sarautar nan ita ce ta raba mu da shi, sarautar da ya samu. Saboda haka ba mai zama bane da shi amma ya haɗa mu da wakilai wanda ko muna tafiya gaba da gaba, wanda shi ma na samu ɗaukaka da mutunci a wurinsa, wanda a cikin yadda muke duk wanda tare da datai ya ware ce to ka haji duk abin da
ka ga ban yi daidai ba karkali shahina ko na ka gaya mu duk abin da na gyara ya baka haƙi kuma ba aka ce aka yi kuka da to ni ma da kai zan kuka haka a cikin raha wannan ƙaunar da take tsakani wannan ƙaunar da take tsakani To, tun mahaifinsa duk sarkin daga Kano ta Alhaji shafo Ado ya ya biyu masa ta zo to wanda kuma har yanzu ni ba da gefe a gunsu ba da gefe a gun kowa saboda haka alhamdulillah tsawon wannan rayuwa da ne akan sarauta na yi ta cikin farin ciki da nishadi da kauna saboda haka ba wanda zai cewa Allah sai godiya. ina ga ɗan da yake batun iyali batun iyali To na yi hudu na yi uku na to yanzu na da iyali uku ina da mata uku to alhamdulillah sai ya'ya ina kuma da ya'ya 26 to alhamdulillah jikoki ba za a iya tunawa ina da 118 to alhamdulillah jikoki. to Allah ya sa musu albarka Amin. a ƙarshe an kai daɗe wani irin abinci aka fi sha'awa Ni na fi son tuwo miyar kuka. Tuwo miyar kuka. Ni ka ya ce a hana ganye ɗina hayar wannan duk wani abu da ke ji daban. Sai tilan a yi wannan amma mutum ya daɓi sa hannu sai daɓi tuwo ya ci. to ya kai daɗe daga ƙarshe abin da za mu rufe da shi shine Na. an ga abubuwa da yawa kuma an samu nasarori kamar yadda aka lissafa a baya a wannan gabar babu shakka akwai dalili ko kuma wasu hanyoyi da aka yi riko da su aka kai ga wannan nasara tsawon shekara 50 ana jagorancin al'umma babu wani kalubale da yawa sai ɗimbin nasarori daga ƙarshe wani sako ake da shi da ga al'umma da ake jagoranta da kuma al'umma ma ga baki ɗaya kasancewa kuna sauran dattawa da kuka rage a wannan jiha kuma an zauna da dattawa da aka ga abubuwa na alheri kuma aka ɗora jihar a cikin alheri wani saƙo ake da shi ga matasa masu tasowa domin riko da irin abubuwan da kuka yi riko kuka kawo wannan gaci. To alhamdulillahi wani za mu ce wa jama'a alhamdulillah domin samun haɗin kan jama'a shine kawo ga samun wannan nasara. Sannan duk ka shiga ke cikin abu ba ka samu haɗin kai ba to ba da zai ka samu wannan nasarori. To alhamdulillah jama'a sun ba mu haɗin kai 100% mun kai ga wannan nasara ba inda zan shiga yanzu nan kai hatta ba makwabta na ni ba inda zan je in ga wani ya ɗaure min fuska kowa zai kare yana karɓa ta hannu biyu cikin farin ciki ba wani abu ne ko yasa saboda haƙuri da aka yi da su aka yi zaman lafiya saboda sannan duk mutum zai ma abu ka ce sai ka mayar masa ko kuma sai ka tusa sa to nan girman ka da abin nan ɗinka yi ba amma na ƙasa ne zai ma abu ka nuna baka ka kawar masa da kai to wannan shi da kansa kuma ya tafi zai ladama ya ga cewar abu kaza ne masa amma bai damu ba ko ba haka ba to wannan zai ƙara maka martaba da muhibba game da jama'a wanda alhamdulillah mun zama da manyan mutane iri-iri a cikin birni wanda yanzu ba za su iya musultuwa ba wanda muka yi tafiya da su wanda kuma suka bani gudunmawa kan harkar tafi da mulki wanda wallahi ba za su musultu ba za su iya kirguwa ba sai dai wa Allah godiya wa jama'a kuma yadda suka bani haɗin kai na kai ga wannan matsayi lafiya Allah sa mu karasa lafiya wannan shine babban sako